Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ce dai taku har kullum wato Aisha na jamu. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya. Ubangiji Allah ya maimaita mana, Allah ƙara maimaita mana, Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Amin ya Allah. Ina masoyin mu maza da mata. Albishirinku. Nesa dai ta matso kusa. Abinda kuka dade kuna jira yau zai dara muku insha Allah karfe 9 wato matan gida. Matan gida, tallan matan gida zai dira muku yau karfe 9 a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources. Kar ku bari a baku labari, kar ki bari, kar ku bari, ku kasance da wayoyinku a hannu karfe 9 na daren yau insha Allah. Kar ku bari, sannan kuma rana ita yau insha Allah za a saki season 1 na matan gida. Na manta ni ce Dina a cikin shirin matan gida. Kar ku bari dan Allah ba ku labari, ku kalli tallan matan gida yau kenan a YouTube channel mai suna Global Resources. Dan Allah idan na burge ka a cikin shirin matan gida ka dawo comment section dina ka ga yawo.